شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يا أم و السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركمو كما مرابمو دزاغيو وان تفسيرون وانن شكرا وطو شكرا هجران دبو داد تريفو دو دا أربعين دبيا وبنجي تعالى أتشن فللنسا دني إما سغريمو يكدر جي زامو حلل جي معنا وانا وطا مي الفرما a yau muna 28 ga watan Sha'ban. Gobe Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu ya zama 29 ga watan Sha'ban. Kina ranar Litinin ko dai ya zama 30 ga watan Sha'ban ai azumi ranar Talata ko kuma ya zama 1 ga watan Ramadan ai azumi ranar Litinin. Wannan ni'ima ce wanda Allah ta'ala ya mana, wasu Allah ta'ala ya karɓi rayuwansu ba su ga wannan zagayowar shekara ba. To ya Allah, muna maka godiya. Abin da ya zama wajibi a gare mu mu yi shine mu yi kintsi, mu yi tanaji domin fuskantar azumin watan Ramadana wanda za a fara shi jibi bugata. Idan an ce kintsi da tanaji a watan Ramadan, ba ana nufin siyo abinci da siyo taliya da makaroni da madara da kwai ba. Ana nufin kintsi da tanaji na aikin lada, aikin ciyarwa, aikin azumi, aikin sadaka, aikin kyautayi, aikin karatun Alkur'ani, aikin kiyamun laili da sauransu. Allah ta'ala ya dacar da mu. Za mu tashi a wannan karatu namu a daidai inda muka kwana bara. Kenan a cikin wannan sura, suratul A'raf, tafsirin mata. Ayar da muka karanta wanda akan ta muka kwana a bara ita ce aya 155. Za mu maimaita shi ya zama na matashi yadda za mu gina karatun bana a kai. A daidai inda Ubangiji ta'ala ke cewa wahtara Musa qaumahu A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wakhtara Musa qawmahu 70 rajulan limiqatina. Falamma akhadhathumu rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. Wannan aya Ubangiji ta ala yana cewa wahtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqat. Musa alayhi salam ya zaba daga cikin mutanansa 70 rajulan, ya zaɓi mutum 70 mimman lam ya'budu al-ijla, cikin mutanen da ba su bautata wa ɗan mariki ba. Bi amrihi ta'ala limiqatina, ya zaɓe su saboda haka Allah ya umarce shi domin ya zo su gana da Ubangiji ta'ala a daidai lokacin da Allah ya zaɓa da kuma cika alƙawarin da Allah ta'ala ya musu.
suka zo mai rasi tun bautata wa dan mariki ba Allah ba gaba daya falamma ataw zalikal makan qalu lan nu'mina laka ya Musa hatta narallaha ja in buku manta ba a baya a kissan baya an gaya mana cewa mutanen Musa alaihi salam bayan Musa baya nan sun bautata wa dan mariki wannan bautan dan mariki da suka yi abu ne wanda yake shirka babbar musiba ce sai Musa alaihi salam ya zabi wasu daga cikin wanda ba su yi wannan bautar ba za su je su gana da Allah su ji magana ko su yi magana ubangiji ta ala yana jin su kuma dama yana ji a ko ina haka Allah ta ala ya bashi umarni yace azo ka zo da su a wuri kaza a lokaci kaza da lokaci yayi sai annabi Musa ya ibi wa'annan mutane mutum 70 da suka isa gurin da Allah ta'ala yace su zo wajen sai suka ce lan nu'mina laka ya Musa hatta narallaha ja'a ya Musa mu ba za mu imani da kai ba har sai in mun ga Allah karara muna fada yana fada gashi muna ganin sa yana ganin mu domin tun muka tafi da kawai mu zo mu zauna ya Musa lan نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون وانا شيري إرن تورن كيد سكي دا إنادي وانا أبنجي تعالى بعد الأباري أتكين القرآن كما يدى مالي كرانت suka ce fa innaka qad kallamta domin kai kai magana ne da Allah fa arinahu don haka ka nuna mana Allah mu gani bayan sun faɗi wannan fa kazatu musai sai kawai wani tsawa ya kama sai suka ji rugugi na tsawa fa ma tu gaba ɗaya suka faɗi matattu amma muna gane wa فقام موسى يبكي ويدعو الله وان دي فارة تاشي شيني موسى عليه السلام ينا كوكا ينا روغن الله ينا روغن الله سبحانه وتعالى شيسا الله تعالى يتي فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي نعم أتهلكنا بما فعل السفهاء منا نعم إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. وجد تعالى فلما أخذتهم الرجفة. لوكا تشند وانا جيرجيزا يكاما أكي أوا كاسا تجيرجيزا نسو. جيت سكا فاطمة تنتو. وباين النبي موسى يتاشي قال موسى sai Musa ya ce rabbi la shi'ita halaktakum min qabl ya ubangiji da ka so da tintini ka halakar da su amma yanzu mutane sun bi ni jama'a sun san cewa na fito da su bayan gari na zaɓi mutum 70 an zo an yi tsawa an mutu to yanzu idan me zan je in fara wa jama'a ce da ma na fitar da su ne in halakar da su wanda bai ya daga masa hankali ba kaɗan ba shi yasa Allah ta'ala ya ce Nabi Musa yana cewa rabbi law shi'ita halaktahum min qabl ay min qabl khuruji bihim kafin in fito
nan tare da su li ayinu bani isra'ila zalika ka halakar da su banu isra'ilawa su gani karara cewa ba ni da hannu cikin halakan su wala yattafimuni bi qatli wala tuhum ceni cewa ni na kashe su sai ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya ahlaktahum ay qala musa hadha tasliman li qada'illah wa in kana lan yasbiq minhu ma yujibu ala atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna ita ya allah zaka halakar da mu sakamakon abin da wawayen cikin mu suka aikata wannan ya gwada cewa ashe idan ana barna a doron kasa koda ba kai ne kake yin barnan ba to illa da musibar da barnan ke jawa zai iya shafan ka amma muna gane su banu isra'ilawa wasu ne daban suka yi bautar amal aka zaɓi mutanen ƙwarai domin ganawa da ubangiji amma sai gashi abin da mutanen suka faɗa mutanen ƙwarai din suka faɗa abin da bai cancanta ba suka muna da ladabi wa Allah suka nuna rauni wajen imani da annabi wanda yasa Allah ya saukar da tsawa da girgizan ƙasa duk gaba ɗaya suka annabi Musa alaihi salam yana kuka yana kawo hanzari a wurin ubangiji cewa ya Allah ina ga ga daman halakar da su da ka halakar da su mana a cikin jama'a ke zama da ni ba ruwa na a ciki amma san da na fito da mutane kuma a zo a halakar da su ina ran sa kaina ai za a tumini ni da cewa na ja mutane na je na halakar da su kuma ya sake cewa a fadkulikuna ya Allah zaka halakar da mu bima fa'ala sufaha'u minna saboda abinda wawayen cikin mu suka aikata idan wanda yana da cewa ashe idan wawa maras addini aka bar shi yana barna to zai jawo musibar da zai shafi kowa da kowa da wannan yasa kuka ga malamai ba sa daga kafa ba sa yin shiru a lokacin da suka ga mutane suna barna suna yin ayyuka na saba ma Allah suna yin wannan wa'adi da gargadi da jin kunne ne domin su tsira domin mai barnan ma ya tsira domin al'umma su tsira gaba daya Allah ya ci gaba yana cewa in hiya illa fitnatuka tidullu biha man tasha wa tahdi man tasha wannan ba komai bane ba abin da ya faru da mu face jarabawa ne daga gare ka in hiya ay alfitnati allati waqa'a fiha sufaha wannan fitina wanda wawaye suka samu kansu a ciki ba komai bace ba illa fitnatuka ay illa ibtila'uka face jarabawa ne daga gare ka to dillu biha man tasha wanda kake fatar da wanda kaga daman fatar da shi da ita wa tahdi man tasha wanda kuma kaga daman shiryar da shi ka shiryar da shi sakamakon wannan jaraba mu dai mun yi imani in ji Musa alaihi salam cewa anta waliyun kai ne wanda mutawalli umurana kake jibintan al'amuran mu gaba daya dan haka faghfir lana ya Allah ka gafarta mana warhamna ya Allah ka yi mana rahama anta khairul ghafirin kai ne mafificin mai gafara kai ne mafificin mai rahama wannan aya ya karantar da abubuwa da yawa na ɗaya daga cikin abin da aya yake karantarwa shi ne illa ta shirka ma Allah illa ta haɗa Allah da wani cewa abu ne mai halakarwa a nisance shi a rayuwanki ki nisanci dukkan abin da ake kiran shi shirka wannan shi ne zai sake zauna lafiya a duniya da kiyama abu na biyu mun gane cewa barna ko da ba kai kake yi ba abun tsoro ne
domin yin wani da yin wannan barna din zai iya jawo maka musiba. Abu na uku, mun gane cewa dan adam ba shi da capacity, ba shi da ƙarfi da zai iya ganin Allah. Abu na hudu, mun gane cewa dole ne idan za a ce domin a yi wa Allah magana, ba zai yi ka faɗa abin da ka ga dama na hauka dangane da haƙƙin Allah ba. Abu na biyar, wannan aya ya gwada mana haƙƙin shugaba akan waɗanda yake jagoranta, cewa shugaba na gari shine shugaban da yake damuwa da halin mutanensa, shugaban da idan mutanensa suka shiga hali na rashin jin daɗi shi ma baya cikin jin daɗi, idan suka shiga hali na damuwa shi ma yana cikin damuwa, kamar yadda Musa alaihi salam ya shiga damuwa sakamakon mutanensa sun faɗa cikin damuwa. Sannan abu na bakwai, yana gwada cewa dole ne bawan Allah ya zamo mai komawa ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a duk halin da yake ciki. Idan ya shiga halin tsanani ya koma ga Allah. Wane ne majibincin al'amarin bawa? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa a halin Musa alayhi salam, yace anta waliyuna, kai ne majibincinmu ya Allah, faghfir lana warhamna, ka gafarta mana kai mana rahama, wa anta khairul ghafirin, kai ne mafificin mai yin gafara, mai kauda kai, mai daga kafa, mai manta dukkan irin abin da aka masa na laifi. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Kenan wannan aya ya karantar da mu abubuwa kenan guda shida, kamar yadda aka faɗa, sai Ubangiji ta'ala ya ce mai a aya na gaba. Waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirati inna hudina ilaik. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء. نعم. فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. آية تقبع آية تقليل ستين دجار شي غباني دا أدو إن دا النبي موسى يكي إنا وانا ينا غوري تشيوا ألوكا تشيوا كشي غواني إلن حالي ya kamata ka matsa wurin komawa zuwa ga Allah, ka matsa wurin roƙon Allah. Kuma Allah yana jinka, Allah ta'ala zai ansa maka. Idan ka shiga wani irin hali na ɓacin rai, sai kai ta damuwa kawai da tunanin zuci da hikayar zuci ta ɓacin rai ɗin nan, to wannan ba ka samar wa kanka mafita ba. Za mu ga wannan a wannan aya ta 155 da kuma ci gabanta a 156. Da Ubangiji ta'ala yake cewa waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhira. Ya Allah, ka rubuta mana, ka tabbatar mana, waktub bi ma'ana aujib, ka wajabta lana fi hadhihi dunya hasana, rubuta mana abu mai kyau a wannan duniya. Duk abin da yake mai kyau ne, farin ido ne, jin daɗi ne, walwala ne, ya Allah ka ba mu a duniyan nan. Idan kuɗi na da daɗi, kuɗi ya shiga ciki. Idan zaman lafiya da daɗi, zaman lafiya ya shiga ciki. Idan aihuwa na da kyau, aihuwa ya shiga ciki. Duk abin da ka san mai kyau ne, Ubangiji ta'ala ya kawo shi a nan. Cewa annabi Musa ya roƙa, waktub lana fi hadhihi, kawana sai Allah ta'ala ya ce azabi usibu bihi man asha, kamar yana cewa annabi Musa kwantar da hankalinka, kada ka hasala, kar ka nuna damuwa, a bisa tsari na da yadda nake gudanar da al'amura, azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulli shay, azabata
ina azabtar da wanda na zaba in azabtar da shi sannan rahama ta tana mi tana wanda Allah ya zaba ne ya Allah ka tsare mu ka zaka mu cikin wanda zaka azabtar da su amin ya Allah ka sanya mu cikin wanda zaka gafarta musu kurakuran su ya Allah ka sanya mu cikin wanda zaka rufe ayyukan su mummuna ya zamo bai bayyana ba wa rahmati Allah ce amma rahamata tausayina daga kafana kyautata baiwata wasi'at ay ammat kulli shay ya shafi komi ya shafi mutane ya shafi aljanu ya shafi dabbobi ya shafi itatuwa ya shafi musulmi ya shafi kafiri duka muna rayuwa ne a cikin rahamar ubangiji idan Allah ta'ala ya saukar da ruwan sama zai yi a gonan kafiri zai yi a gonan mumin idan Allah ta'ala ya saukar da sanyi kafiri zai shaka mumini zai shaka idan Allah ta'ala ya wadata kasa kowa da kowa zai shiga cikin wannan wadata din shi yasa yace wa rahamati wasi'at kulli shay rahamata ta yalwaci komi ta yalwaci kowa a wannan duniya وقد نال قومك نصيب منها في ضمن العذاب الدنيوي da haka abinda mutananka ya faru da su wani bangare ne na azabar duniya da nake zaban wasu in musu shi yasa na zabi wayannan mutane naka na musu wannan azaba fasa aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladina kum bi ayatina yu'minu amma wannan rahama tawa zan kebance ta a ranar lahira zan ba mawa alladhina yattaqun bayin Allah waɗanda suke jin tsoron Allah bayin Allah wanda ba sa yin abin da suka ga dama gaba gari bayin Allah wanda suke tuna hukunce hukuncen Allah duk abin da aka ce ba kyau ka bari ai in ka ga dama za ka aikata ba ubangiji sai ya takura maka to Allah ya ce rahamarsa yana zabanta ne ya bayar da shi wa bayinsa waɗanda suke jin tsoron Allah suke barin abu ko suna so kawai saboda Allah ya ce a bari bayan Allah waɗanda suke tsoron Allah wa yu'tuna zakata bayan Allah waɗanda suke ba da zakka walladina hum bi ayatina yu'minun bayan Allah waɗanda suke yin imani da yadda da sakankancewa da gamsuwa da ayoyin Allah ubangiji ta'ala ya faɗi irin wannan a cikin suratul ruh inda Allah ta'ala yake cewa wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraqun fa amma alladhina amanu wa 'amilus salihati fa hum fi rawdatin yuhbarun وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب مهضرون وبنجي تعالى يكي تيوا يوم تقوم الساعة أرانا دزاء تاشي كياما يومئذ يتفرقوا أولا نرانا متانزا سربي جداري ران دزاء تاشي كياما جماعة سربي جداري فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يهبرون أما وأن سكي إيماني دا الله أكبر آيو ين الله سكي يدا سكي غمسو سكي إيماني دشي سكي أيكي دشي فهم في روضة يهبرون أولا نرانا سنة تكين تبكي دا الجنة وأما الذين كفروا أما أين وأن سنك كافرتا وكذبوا بآياتنا شيكرو ألو ألو كان جمع كما كتانا غني زاكا غني رانان دا وان دا كتوتا زاكا غنشي غبا غريكا رانان دا وان دا يتوتيكا زاكا غنشي غبا غريكا رانان دا اوا دا انتا زاسو حدو كوا ينا تكي تكي رانان دا نيجي دا ماتا زاسو حدو كوا ينا تكي تكي رانان دا تا دا اوبا زا حدو كوا ينا تكي تكي رانان دا ابوكي دا ابوكي زا حدو كوا ينا تكي تكي رانان دا زا احدي زا اغني رانان تاشي كياما a wannan lokaci din fa ulaika fil azabi muhdarun wanda suka zalunci kawunan su suka kibi dokokin Allah za a tabbatar da su cikin azaba za su halarci azaban Allah Allah ya tsare amin
Ubangiji Ta'ala ya sake faɗin irin wannan a cikin suratul Shura. Inda Ta'ala yake cewa wa kadhalika awhayna ilayka Qur'anan Arabiyyan litunzira ummul qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam la rayba fi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Allah Ta'ala yace wa kadhalika, haka nan dai yadda al'amarin yake ba canji. Abinda kaji jiya, kaji shekaran jiya, kaji wancan watan, kaji shekaran da ya wuce, tsarin Allah kenan ba canji. Kadhalika awhayna ilay, haka nan muka yi maka wahayi. Qur'anan Arabiyyan, da wannan alqur'ani balaraben alqur'ani wanda ke magana da larabci, litunzira ummul qura, domin kai gargadi wa mutanen alqaryu, kai gargadi wa man haulaha, da wadanda ke daura da alqaryu, mutan birni ka gaya musu qur'ani, mutan karkara ka gaya musu alqur'ani, mutan lunguna ka gaya musu alqur'ani, mutan kauyuka ka gaya musu alqur'ani. Ummul qura wa man da mutanen Madina da na Makka da dukkan garuruwan da yake kewaye da shi. Watun zira yawmal jam, ka ja kunnan mutane cewa akwai ranar da za a taru kiyama. La rayba fi, ka gaya musu tabbas wannan rana yana nan yana zuwa, babu shakka babu kokonto a cikin ta. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, idan an hallara sunta Allah Ta'ala ka sanya mu cikin waɗanda suke yan aljanna. Ubangiji Ta'ala ya sanya mu cikin allazina yastabi'una alqawla fa yattabi'una ahsana, waɗanda suke jin zance suna bin kuma mafi kyau a cikin zattuka. Ubangiji Ta'ala ya sake maimaita wannan a Ali Imran, inda Allah Ta'ala yake cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma allazina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fazuqu al'azaba bima kuntum takfurun wa amma allazina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Allah Ta'ala yace yawma tabyaddu wujuhun, ranan da wasu fuskoki za su yi fari. Wa taswaddu wujuh, wasu fuskokin kuma za su zama baƙaƙe irin. Fa amma allazina swaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu ya zama baki irin. Akafartum ba'da imanikum, za a ce musu shin kun kafirce ne bayan imaninku. Fazuqul azaba bima kuntum takfurun, ku dandana azaba saboda abin da kuka kasance kuna kafirce ma Allah. Wa ammal ladzina biyaddu wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu ya fari kal. Fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, a cikin rahaban Allah hum fiha khalidun, za su zama madawwama a ciki. Allah Ta'ala ka sanya mu Ubangiji Ta'ala a wannan sura ya tabbatar da cewa ya karbi addu'an Annabi Musa alaihi salam, ya kwantar masa da hankali, ya ce azabarsa yana shafan wanda ya ga dama ne a cikin bayi, amma rahamarsa ya shamile kowa da komi, kuma zai keɓance wannan rahama ɗin a ranar lahira. Waɗanda suka yi taƙawa suka zamo suna ba da zakka. Me yasa aka ambato zakka a nan, aka ba shi special regard and special concern? Me yasa aka kira zakka? Saboda zakka yana daga cikin irin abin da yake wahala wa Yahudu. Yahudawa suna da ƙoro, suna da ruwa, ba sa iya ba da bayar sadaka, ko za ka bayar da shi a matsayin zakka? Idan ka ga mutum yana da hali amma baya iya cire abin da yake da shi a aljihu ya bayar da shi sadaka, to yana kamanceceniya ne da Yahuda. Allah Ta'ala ya tsare mu. Sai Allah Ta'ala ya ce mai gaba, الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث
الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. وبنجي تعالى يجي الذين يتبعون الرسول الذين يتبعون الرسول الأمية رسول النبي الأمي يجي كسني الذين للي وأنا جملة السلاكين يتبعون الرسول waɗanda suke bin manzan nan annabiya annabin nan al'ummiya wancan da ilimin duk wani mai ilimi ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ilimi ne kamar riga ne a sawa mutum Allah ne masa kawai sakau sai zama mai ilimi ba wai ya koya ne ba ba wai bai tadarruci ne ana koya masa ana حتى القرآن وبنجي تعالى لو كنت ديك سوكت القرآن أنا فقاينا وقرنا نتواسي الله جاء لا تحرك به لسانك لتعجل لا تحرك به لسانك لتعجل به نعم إن علينا جمعه وقرآنا وبنجي تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل karka maimaita ka motsa harkanka litajala bi wai don ka gaggauta riƙe alqur'ani kare bace maka inna alaina jam'ahu wa qur'ana mu mun dora wa kanmu mu za mu tara maka shi a kwakwalwanka idan ka tashi karantawa ma mu za mu karanta shi in ka ji kawai kana son ka faɗa sai ka je yana zubowa kawai ya zauna a kwakwalwa aikin Allah ne kai karka damu idan ka tashi karantawa maganar ka manta ka sarƙaƙe ka yi kaza aya bai zo ba tun a dubawa inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana idan ne muna karanta maka shi idan jibril ya zo yana karanta maka alqur'anin فاتبئ قرآنا كي كبكرن تاوانكو ثم إن علينا بيانا سنن بيان ومتاني إن دقناموني شيسا دا قرآني دا حديثي دا قرآني دا بيان سا دك وحييني الله dan haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ar-rasul shine annabi shine al-ummi ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul ankabut yana cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabi wa la takhutuhu bi yaminik إذا لارتاب المبطلون أبنى زي تبتد التواشي النبي ني الأمي أمي وانا بيئي كراتون ربوتوبا الله تعالى فأمنا تكين سورة الأنكبورينا تيوا وما كنت تتلو من قبله من كتاب أي كاتم وانا لتافي كافن القرآن دا تنبغ كسن تيكنا كارن تولي لتافي با ولا تخطه بيمينك كما باكا إيا ربوتا القرآن دا هننكا idan ratabal mubtilun da kana yin haka da kai wani gangarin gangaren ne bai iya rubutu ko karatu an san ka da ilimi an san ka da rubutu da za a ce ka shiga daki ne ka rubuta alqur'ani amma kowa ya sani baka iya rubutu ba kowa ya sani baka iya karantawa ba sai yanzu gashi ka zo da littafi kenan ba wanda ya isa ya ce kai ne ka rubuta jama'a muna gane الله تعالى يساكي فدي أشكين بقرة أريد أربع إند الشتاء يناتيوا الذين آتيناهم الكتاب الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم
وإن فريقا منهم ليكتبون الحق الذين آتيناهم الكتاب وأن أنك باسوا للتابع تغبان دي شكرا شبا أباش إلم اللي تابي بمنظر الله صلى الله عليه وسلم كافر رسالة يعرفونه كما يعرفون أبناءه suna sanin wannan bayanai da muke musu dalla dalla sun san cewa wannan magana gaskiya ne ma'ana yahudu da nasara wadanda aka saukar musu da littafi aka ba su addini daga Allah aka turo musu manzo tun kafin annabi Muhammad ya zo da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo yana bayanin addinin sa yana bayanin littafin sa sun sani sun san gaskiya ne ya rifuna huka wa ya rifuna abna sun sani kamar yadda sunka san ƴaƴan su sai dai kash wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa ya'lamun ya yawa ko wasu yanki daga cikin su suna koye gaskiya alhali sun san lalle waɗanda munka ba su littafi ya arifuna sun san wannan alqur'ani sun san wannan bayanai da kake gaskiya kuna afna'ahum kamar yadda sunka san ƴaƴan su alladhina khasiru anfusahum sai dai kai tir lalle waɗanda sun kai hasarar kawunan su fahum la yu'minun ba za su taba yin imani ba har abada Allah ta'ala ya tsare Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa allazi yujadilunahu maktub allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil wannan annabin Allah wannan manzon Allah wannan bawan Allah ummi wannan Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil wadanda sakai da shi akwai sunan shi ma a rubuce a wurin su a at-taura da injila bismihi wa sifatihi akwai sunan shi akwai sifofin sa a ciki basmuhu fit tawrat al-munhaminna sunan shi at-taura al-munhaminna shine sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yanzu da wani kirista zai bude maka at-taura ya bude maka bible ya ce to kun ce akwai sunan annabi Muhammad a littafin mu ina yake bude nuna mun wurin sai mu ce to tunda ka bude littafin bible in ba a ga sunan ba to ku ne kuka ci saboda me saboda an samu six major changes ai taron duniya a canza bible din daga yanda Allah ya saukar da shi an yi haka sau shi na tarihi ko kuka goge sunan ko kuka cire ina da wani video clip a waya na wani littafin bible wani littafin bible da aka sa ulo shi ko aka gano shi shekara wajen dubu da suka wuce wanda a cikin littafin yana ba da labarin akwai annabin da zai zo sunansa Muhammad kuma Kirista ne suka gano shi amma muna fahimta now kaga wanda ya tabbatar da gaskiyar alqur'ani sunan annabin zai zo kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa mubashshiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Muhammad yana albishir da wani manzo wanda zai zo bayan sa shi annabi Isa alaihi salam yana gaya wa jama'ansa cewa akwai wani manzo wanda zai zo su bayan shi ya zo yayi zamanin sa ya tafi ismuhu Ahmad sunansa Ahmad ma'ana sunansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma lokacin da ya zo bai makon su imani da shi sai suka kafirce masa Allah ya tsare mu banda Qur'ani yake tabbatar mana da shi shine a cikin At-Taura akwai sunan Annabi Muhammadu akwai sifan Annabi Muhammadu misali a cikin At-Taura sunan shi Al-Munhaminna me ma'anar Al-Munhaminna wannan lafazi ne na kalmar Siriyaniya ma'anar shi shine Muhammad in kace Al-Munhaminna ay allazi yahmaduhu an-nasu katiran wanda mutane za su dinga yaban shi da yawa a wani lafazi kuma a ce Ahmad مذكور في الإنجيل بهذا اللفظ العربي إنجيلا أحمد التوراة منحمنا كما دم أنا سئلي الله تعالى يدات ثم إن ذكر الإنجيل قبل نزوله من قبيل ما نهن فيه
من ذكر محمد صلى الله عليه وسلم والقرآن قبله مجيئهما ذكره الجمل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات idan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yazo ga aikin da zai yi ya amurhum bil ma'ruf zai dinga umurtarsu da sangaren aiki mai kyau wa yanhahum anil munkari ya dinga hana su mummunan aiki wa yuhillu lahum at-tayyibat ma hurrima fi shar'ihim min luhum al-ibl wa shahm al-ghanam wal ma'z wal baqar ashe kenan zuwan Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai zama gata da Yahudu gata wa Nasara me zai sa ya zama gata wa Yahudu da Nasara saboda idan yazo ga aikin sa a saurara aji na daya ya amurhum bil ma'ruf zai dinga a irin wanda da a addinin su na Yahudu da Nasara an haramta musu kaman meye luhumul ibli a kristanci cin kitsan raƙumi haramun ne wa shahamil ghanami cin kitsan dabba tinkiya haramun ne cin kitsan akuya haramun ne cin kitsan saniya haramun ne amma idan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazo suka yi imani duk zai halatta musu wannan gaba daya Allah ta'ala kan da tada Ubangiji ta'ala ya fada cikin suratul Saffi وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يديه ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين الله يقول قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل tana lokacin da Isa dan Maryamu yace ya ku bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum lalle ni manzon Allah ne ya zuwa gare ku musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati ina gaskata irin abin da yazo gabani na na at-taura wa mubashiran bi rasulin yati min ba'd ismihi ahmad kuma ina yin al-bishr cewa akwai wani manzo wanda zai zo baya na ismihi ahmad sunansa ahmad فلما جاءهم بالبينات اما لوكتين دا احمد دين نان يزو مسو دا ايوين الله بينات معنى بيا ما سبتك او يدا بياني كرارا قالوا سي سكتي هذا سحر مبين وان سحري ني ابيني وان يا تبت دا تيوا سمبت ني اكن شريا سمبت ني اكن ابند سن كسني سن غنغن تاوا كن سمبت الله تعالى يسري تارا دا تيوا zuwan shi din alheri ne a gare su domin aikin da zai yi shine muka kirga ya amurhum bil ma'ruf zai dinga umurtar su da kyakkyawan aiki wa yanhahum anil munkar ya dinga hana su ga mummunan aiki wa yahillu lahum at-tayyibat ya halatta musu abu mai kyau mai dadi wanda a shari'an su aka haramta wa yuharrimu alaihim al-khaba'is ya kuma haramta musu munanan abubuwan da suke ci kamar a ce mushi haramun ne jini haramun ne naman alade haramun ne su gaba ɗaya da suna cin wannan kirista zai iya cin jini zai iya cin mushe zai iya cin naman alade zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yace jini haramun mushe haramun naman alade haramun wayad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim sannan kuma yad'u anhum israhum zai sauke musu nauyeyen da ke kansu wal aghlal da kunkuma ma'ana ash-shada'ida nauyi da tsanani da yake kansu allati kanat alaihim wanda take kansu ka katalin nafsi fi tauba kamar misali a shari'an su idan mutum zai tuba sai ya kashe kansa kafin ya zama ya tuba idan ya aikata mummunan aiki duk wannan an hada wa qatu asrin najasa da a shari'an su idan najasa ya taba mutum in dai yana son ya tsarkake wannan gurin sai dai ya yanke wannan gurin ya zubar wa ta'yinul qisas fil qatla
da tabbatar da kisasi a qatala wa tarimi akhdhi da kuma haramta akhdhu addiya cewa karban diya haramun ne wa tarimi al'amal fi yawm sabti da kuma haramta aiki ranan asabar wa anna salatuhum la tajuzu illa fil kana'is da batun cewa baya halatta su yi sallah su yi ibada su yi addu'a sai in a churches duk wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ruguza wa'annan dokoki wa ghayr zalika min ash-shada'id allati kanat ala bani isra'il da makamantan wannan da dokoki masu tsanani waɗanda suke kan banu isra'ilawa amma da kaita anan saboda zuwan lokaci sai in Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu dora daga inda aka tsaya اللهم اجنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت وإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك وإنه حسنا وقنا عذاب النار والسلام عليكم ورحمة الله.